sai ga wani sai ya rika ce ai shi babansu ma ya ga ƙaunar almajiran da yake bai san ba ko daga ina suke. Yaushe inda ya je shi ma ya je inda ba san ba ko daga ina yake, kuma aka tsaya tsayin daka a kan shi. An lura da wannan. Don haka lokacin da ake karanta alkur'ani ai sauraro ai shiru, in kun yi haka hakika za a ji kan kwawa ka ji kanmu Allahumma amin. Yi alkur'ani ruhan min amrina huwa alqur'an, ruhi daga gare mu. Huwa alqur'anu shine alqur'ani alladhi tuhiya bihi alqulub, wannan wanda da shine ake rayar da zuciyoyi, kama tuhiyal ashbahu bil arwahi, kama yadda jikikiwa ga sinan ake raya su da rayuka. Walakin ja'alnahu sanadai mun sanya shi alqur'ani nuran, haske ne na hadibihi, muna shiryarwa da shi man nasha wanda muke so min ibadina daga cikin bayina. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa tabarki madaidaici. Siratal lahi allazi, tabarkin ubangiji wannan wanda lahu ma bis samawati wa ma fil ard, abinda ke sammai bakwai da kasai bakwai yana gare shi. Ala ku saurara ko ku falka, ila Allah tafsirul umur, ya zuwa ga Allah ne al'amura take zamantawa. Sadaqallahu alazim, ubangiji mai girma yayi gaskiya. Allahumma ij'alhu nuran, ya Allah ka sanya alqur'ani haske a gare mu, wa shafi'an lana, Allah ka sanya alqur'ani ya zama mai ceto a gare mu, wa hadina bihi, ya Allah ka shiryar da mu dan shi alqur'ani, ya rahamanu ya mai rahama, amin amin. An Uthmana bin Affan, hadisi daga Uthmana dan Affan. Na ukun yan aljanna guda 10 wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zana. Na ukun khalifofi mamaya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ake ce mawa ma'abucin haske guda biyu, ɗiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ya aura mishi ɗaya, da Allah ya mata wafati ko rasuwa kuma ya aura mishi ɗaya. Wannan yana nuna gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ɗaya an ba shi ɗiya biyu, dalilin rasuwar ɗaya an ji daɗin zama kuma aka aura mishi ɗaya. Don haka wanda Allah ya kaddari matar shi Allah ya mata wafati a wannan gida, in akwai wata wadda aka san an mata tarbiyya za ta so shi, shi ma zai so ta, sai a ce wance da kyan amintu, da kin yarda, sai ki je ɗiyan ƴar uwarki, ɗiyanki ki rike su. Budurwa